kai sama. Hadarin Gabas, hadarin Gabas ruwan da daga duniya. Baba gana Umar muje mulki ka iya. Turmin tsakar gida jura gwagwarmaya. Jaka da can Ubangiji gagara kwaikwaya. Na kashi mashaki matakon ka a lafiya. Ga Ikram Kano Abu ya tsirna tsaya. Tare da gangamin mawaka daga nahiya. Abdullahi dan jatau ne ya yi kira. Ya ce yau mu taru waƙar ka mu kirkira. Ki gudu sa gudu, sama ki ya gudu. Barna tana tudu, gwanin zo hudu. Zakaran gwajin dafi gwamna yau a dukasa. Kudarensa babu komai sai ci gaban kasa. Baba gana Umar ne wannan babu gargada. Gwamnan barna da ake wa du'a'i gida-gida. Ku daga sama mare ta wuce gulbi ko wata korama. Magara dauke duka idan ka taso aiki an gama. Farfesa baba gana zulum ka ji albarka ya ruwan sama. Boshin jirgi ka wuce dauka koko a runguma. A gaya musu damuwa yansu dole su bi ka da laluma. Aiki ya saka kake karbuwa a zakatan al'umma. Dan ka yi tsayin da ka so kake ka gabar na a ni'ima. Ka zamo amsa abun masu tababa da takaddama. In gwamna abin misali ake daga kai to an gama. Kai ba dan kanka kake ba gwamna kanai dan al'umma. Gwamna talaye a wagan yaye gani kan mutiye ala nya kwasu ala burin ya saka sai su mu da adiyen gwamnan dila mu da adiyen ala gwamnan da rumman da shaka ne anyar wajino litiya nya stoni jino bano gwamna romo da diyo gwamnan de Jino Pano gwamna na Moradiyo. Ni lafi kurashin lam yalit wa lam yulad. Ala gwamnan de kwalle, ala gwamnan de duye, ala ladin de ya sai. Baba gana Umar zulum na mijin duniya. Gwamnan da ya yi fice duk Najeriya. Shi aka ce wa kadumul umma halaliya. Mai jan hali irin na mazajen jiya. Sardauna Bello gwarzon Najeriya. Ga dubutarsa wanda kan aiki ya tsaya. Umar manaja kada furwan dangaya. Da jamarin kuku ga an zauna lafiya. Barno ta yau balas babu hajijiya. Abdullahi dan jatau ne ya saka. Ya ce bai tuka da sautin mu yi maka. Ni da mawaka masu yanta da kansu haka. Ni Ikram da Ibrahim malan duka. Da Danzaki har da Alfazaze duka. Gabas da masu waira da Aisa da ke a Borno. Hadarin Gabas ruwan dare gama duniya. Baban gana wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. Borno. Hadarin Gabas ruwan dare gama duniya. Baba gana wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba sa hana ayyuka a Borno. Iya alhayyu la sharika lahu maliku. Mai juya yanayi har ya fi sauku. Gatan na wajen har na cikin kurkuku. Mai ja da yin kashi za ya shiga uku. Taimake ni na shirin hada taura uku. Kai ne idan ka so ba wani wanda za ya ce no. Borno. Karo dubin
hashar. Jagora a dawa garin yakin badar. Manzan da zai ceto yau mulhashar. Irin juma'ar da ɗai ba ta da sabar. Sirki farin abokin sabo bakar. Shine annabin da na Halima tutai wa raino. Sama ya daga dutsen fashin tama baba gana diga gwamna fura zuma kafin haɗin siga ka birge duk ƙasa ba maganar ziga don haka tambari na ka sai mun buga na Ikram Kano da zuga ta mawaka yau na danno kariya kuke ko kwaiki ko kuso yau gyara ake sai barna ta balaza aiki zai tike harkar tsaro a sai ta sai mun sake zulmi yayi tsayin daka sannan ya dake zaman lafiya sai ya inganta yau a Borno insha Allah masa nasara ga jihar mu Borno daina da ɗayin bura akan haka ne mawaka muka tattara an ja tau ya ce Ikram ku taho jaha ta Borno ki gudu sa gudu zulum ne ba tambaya sai ya jura gwagwarmaya gwamnan da baya shayin ya yi tafiya duk turnuku ko mai hanyar gaya baba gana idan ya dau aniya gaba zai wuce ya biyo shi baya Borno sai dai goruwa igiyar rama kwarai ta wuce takkawa aiki wanda ya yi iya shi ya fi kyau aba gwamna abun misali zulmi an yaba ko tara a wadda zulmi kai ne an kawa an gamsu ka fito da mutuncin jiha ta Borno kan bombaka baba gana zulum ya rike mai duka gamji baya faduwa ko mai sassaka su haushin su rabbi yayi maka daukaka kan al'ummar ka yau kai tsayuwar daka burin ka taimakon duk jama'ar jiha ta Borno Hashim darmen dara a aikin zuwanka kowa a ya daddara kishi kake aiki kawai a Borno Allah wahidu baba gana da kan makiya mai gudu mai kwaikwayo da hali na Muhammadu adalci yana kamanta shi da zuhudu ganiya ta dora barna a kahin tudu shi ne warraka sarkin yakin jiha ta Borno
sauke haɓo. Kuma shi jikin maciji bai san tabo. Soko a Hausa shi an ka kira rabo. Jiha ta Barna tuntuni ta bar dabo. Ta hau tudu gwamna muka yo da baya zauno. Barno a jiha ta Barna yau ta kuma haskaka. Maganar tsaro da farko ita zan saka. Baba Gana akai ya fi tsayuwar daka. Yayi abubuwan kula ga su kamar haka. Jami'an tsaron mu ya lura da su duka. Motoci ya bawa dukkan tawaga duka. Daga soja har da 'yan sanda an haka. Honta gare su ma an yi rabo duka. Kuma har sibiliyan jeji ya fi haka. An daɗa yawan sun har da alawus duka. Ga kewaye su lokal gamman duka. Domin tsaron jihar yadda da haɓaka. Kashim ya yi sai zilim ya yi dorin haka. Yayan jami'ai zilim ya yi kula duka. Marayun ciki da babu iyaye duka. Koda zan takaita zance na tsaro haka. Kuma kun sani zulum ya yi rawar gani a Barno. Barno buri na gwamna samar mana saniti. A jiha ta Barna yau mun ga reality. Matsala da ta fi damu mu ta security. Ya haɗa duka IDP unity. Ya mai da su gidajensu majority. Da gudunmawar abinci bayan gidan su gunno. Barno shina inda 'yan ta'adda sun kafa saka gina. Birni da ƙauyukan mu cikin lunguna. Ka kai tuwo da nama mun ɗanɗana. Ma'ana abinci ka kai musu ko'ina. Ka kai wa magumeri suna jinjina. Kada balge ka raba musu har ɗakuna. Idan masaka da munguno goza na tuna. Ma ba da sikira ka kai mana. Sitira abinci magunguna ka raba a Barno. Barno akan harkar lafiya. Baba Gana Umar ta tabbata ya tsaya. Ya gina wasu fital a faɗinta da tsakiya. Wasu garuruwan firamare ya zikiya. Yayi ya ga masu dan haɓaka lafiya. Da magungunan kula da mara lafiya. An yi afulka har lasa ku bibiya. A garin Kwajabba har can gwamna jiya. An yi agoza ko za ku tambaya. Ina nufin firamare ya zikiya. Umar Shehu ma an gyara jiya. A Barno diyalisi su kyauta ba biya. Asibitin biyu
tambaya. Zulum ya yi ƙoƙari fannin lafiya, da birni da ƙauye ya gwangwaje al'umma ta Borno. Hadarin Gabas ruwan dare gama duniya. Borno. Wuce gaba titan dara, hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Manni na ilimi nan ne zan taɓa, ko a baje ta muhimmanci shi kaba. Ga ayyuka a fanni na ka zuba, profesa ne don haka an zo gaba. Makarantu da dama mun ga gini ka zuba, ido ya gani hannu kuma ya taɓa. Mega su biyar kai mun tuntuɓa, na tallafin karatu ka rarraba. Ɗalibai 30,000 su a gaba, a university hada da college kai haba. A sassanta ilimi ba kai kwange ba, kan ilimin sakandare har na firamare a Borno. Hadarin Gabas ruwan dare gama duniya. Borno. Wuce gaba titan dara, hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Da sauran batu a fannin ilimi na ce, dama a ɓangaren nan ya yi fice. Gina jami'a ya kammala an fice, Borno State University ta mace. Ga ɓangaren gini na gidaje na ce, daga ɗaruruwa har 1000 zan fayyace. Gidaje 1000 a Mangwana ba wai bace, ga 750 a Kawur na ce, ga estate 500 wanda suka yi fice. A birni na Maiduguri duka na wuce, amma fa akwai misalin su da zane ce. An yi a Fulkama babu kace na ce, a takaice duka lokal gamman na ce. Gidajen ana ginawa wasu na wuce, ga aikin ginin flyover babba ce. Zulmi ya kamfa tarihi nan na ce, da kwanoji izgadar farko ita ce. Madalla da kai zulum kowa ma ya ce, a aiki na raya hanyoyi ya fice. A birni da ƙauyukan Borno ake na ce, aikin titina guda 13 na wuce. Cikin Maiduguri an yi gamawa na ce, ga misali abulin kutu can na wuce. Umararu famfama da misalin na ce, cikin bama har zuwa ga la'anai na ce. Daga Maiduguri har bama da shi na ce, sadai godiya a dango na san kace. Baba gana Umar ka lura da ko'ina a Borno. Hadarin Gabas ruwan dare gama duniya. Borno. Wuce gaba titan dara, hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. Kuma je batu na noma muje ya yake, aikin farfado da shi ba magana yake. Noman damuna da rani maganar nake, manoma a Borno kowa murna yake. Baba gana rabin su kayan noman yake, kuɗaɗe da kyan wakil basu zulum yake. Tiraktar da ma iri bin su rabo yake, kuma ga uwa uba a taki ya sake. Da dawo da fudu su ta yanda ada suke, lokal gamando inda manoma suke. To kamar biyu da alkira uba na rike, gobe yau da kagade ko misali nake. Magomeri ma babban daga a ciki suke, wannan duka a misalin noma muke. Muhalli mu waiwaya haka abin yake, duka da shan wata fita share gari ake. Haka fannin ruwa yaban baba gana ake, lungu sakuna kawai zuba bohol yake. Maganar wuta kwasi haska gari yake, dai inda babu ma yau kaiwa yake. Dukan ƙauyuka a Borno
na misali nake kamar bargo har lakundin murna suke a hawul akwai sakwa daga sam na rike dambuwa a zikira a misalai nake an kai ci buga da baya a jarbal akai rabon taron sufo maza da ɗaye ake zulmu ko ta ina bunƙasa jihar yake sai godiya ga Allah da ya ba mishi a bayyana hadarin gaba ruwan dare gaba duniya baban gana wuce gaba jitandara hanya da kaya ba ta hana ayyuka a birnin sun makaro su kau da kai gwamna zulum da dajen damara sai hakan ka ya cin maruwa wuce sun makaro su kau da kai gwamna zulum karajan damara sai hakan ya cin maruwa zaman banza ka hana su farfesa zulum na jagaliya sun daina dukansu farfesa zulum na barbaje gwamna zulum na barna bangon su kare talakawa mun dandana muna tare da kai sun makaro su kauda kai gwamna zulum da dajin damara sai hakan ka ya cimma ruwa. sani kuma dole fandishan ne tushen gini nasarar da duka a yau bari na muke gani kashin shatima ya taka rawar gani har muka samu gwamna daidai da na zamani baba gana umara mai sake ginin jiha ta Borno. Borno sannata kashin shettima mai gida uban gari kakan gunduma dawi su ka rike girma kai sama
an bi ka kabu ai dole su sallama. Ka shimshe taimako yanzu da anjima. Kololuwa ta dutse kake mai wahal da tulu. Hadarin gabas ruwan dare gama duniya. Barno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka. na ce inda gwani anan ake more tafiya. Magana ta dubbuti zan yi kudan tsaya. Na je dubar na ofis na sanabiya. Na ga Kanuri da babur na yi tambaya. Kalmar yabo a bakin suna ajiya. Manaja ba shi nuna bambanci a jiha ta Borno. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka. na Umar manaja kirmi kake shadaka. Uba ga me uba har da maraya duka. Baba ga nazilim yabo na jiye ne maka. Domin ka rike amana yace haka. Kuma me aka yi biyayya ta ja maka. Dan haka yau da gobe kai ne da fitin jiha ta Borno. Hadarin gabas ruwan dare gama duniya. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka. Profesa Isa Marte ka muje zuwa. Na ce bu obisi ta buga zillin mu kake garkuwa. SSG sandu Usman Jillashuwa. Me gaskiya da kishi kake amshuwa. Ka kashe jinjina na yi maka mai yawa. Kwamishina na shari'a Antoni Janar a Borno. Hadarin gabas ruwan dare gama duniya. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. na mu je Hadan na gaida sifikan jiha. Abdulkarim Lawan Adam mai buha. Da dubuti sifika mai fara'a an garaha. Abdullahi garkuwa ɗan kishin jiha. Sai shugaba na jam'iyya a jiha. Ali Dalori nake magana a kusa ne a Borno. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. na honorable sugon mai mele na tina. Kwamashina lokal gaman bangon jingina. Adamu zaukon jan ba za na yi magana. Kwamashinan kuɗi mai kwazo kunshina. Da injiniya bukar talba na tuna. Kwamashina na agarik noma ya yi kyau a Borno. Hadarin gabas ruwan dare gama duniya. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. yanzu a nan bari na gaida mazatar rago. Abdullahi dan jatau ne zai shigo. Shi ya saka mu yau mawaka muka tattago. Sarkin yaƙi na zulum wane rago. Sadaunan juwar ya kaga garba hago. Ku ne da goza dan jatau an sani a Borno. Hadarin gabas ruwan dare gama duniya. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. yayan gwamna jinjina gunka Abubakar Umar zillum mai alkawar. Ya mamman Umar zillum bari in shigar. Yau dan uwanku ya zama abun fahar. Ga Umar ga ya adubai da bari in shigar. Shi ma yana da kwazo a aikinsa ba shi zaunu. Borno Wuce gaba jitan dara. Hanya da kaya ba ta hana ayyuka a Borno. na to mu je mu gaida first lady garkuwa. Dr. Falmata zulum wato kainuwa. Gatan marayu ce har ma mai uwa. Da zuwanki mun gani kin yi abubuwa. Da jatau ya ce na gode miki da yawa. Da jin kai da kin kai wa marayu da ke a Borno. Borno Wuce gaba jitan dara.
musa fana yaba wada rabul kadir range su sai na zuba hawa zai rabu MC bai mana coge ba dalami mai uku guna ya zama uba memba a security fantasy da ke a Borno Hadarin Gabas ruwan ya ragama duniya Borno zan gaida sarakuna na iyayen ƙasa suke kowa ya shina da Abubakar ibn Umar babbana Ishehun Borno CMR yake na tuna Ishehun Dikon har da shi Wakar na gina Alhaji Abba Shehu mai takura magana Ishehun Bama wanda Allah ya azabana da sarkin biyo shi ma haka na tuna sarkin askira kai ma ga jinjina da sarkin goza zaki sa razana sarkin shani da kai wakar na gina sarkin uba na yi maka jinjina Ikram